astaghfirullah Allah mun tuba. Muna neman yafiya da sauki kan coronavirus. Coronavirus cuta mai hallaka ɗan adam da sauri. Mi ta istighfari Allah zai kawo sauki da gaggawa. Mi ta istighfari Allah zai kawo sauki da gaggawa. Al-Ghafuru Allah kai ke yafe dukkan laifukanmu. Roƙonka muke ka kawo da cutar nan da ta dame mu. Nesa da mu da ita kai dan kare da ta raɓe mu. Da dukkan wasu cutuka ka yaye mana Allah bai taimakon bawa. Astaghfirullah Allah yaye mana duka cutukan zamani. Astaghfirullah Allah yaye mana cutar coronavirus. Coronavirus cuta mai hallaka ɗan adam da sauri. Ta istighfari Allah zai kawo sauki da gaggawa. Astaghfirullah Allah yaye mana duka cutukan zamani. Astaghfirullah Allah yaye mana cutar coronavirus. Astaghfirullah Allah.